Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. Sa'annan fatan kowa da kowa yana nan ƙalau, to madalla kyau ne mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Kamar kullum kamar yadda aka saba. Yau ma dai ku sake gyara zaman ku a domin na zo muku da wasu shahararrun fina-finai waɗanda za su fita a ranar Lahadi na kamfanin Sultan Film Factory insha Allah. Fina-finan su ne kamar haka: Mayaƙi na Jarumi Bishal da kuma Tawagar Maidan na Jarumi Ajay Devgan insha Allah. Waɗannan fina-finan sun samu tsaftar aiki daga kamfanin Sultan Film Factory. Sa'annan fina-finai ne waɗanda gaskiya sun ba da citta. Idan kana da buƙatar ka kalli waɗannan fina-finan, to insha Allah ka kwantar da hankalinka. Wannan bidiyon da zaran ka kalle shi daga farko har ƙarshe za ka fahimci ina muka dosa dangane da bayani akan bidiyon. To madalla ya kyau makafta. Kamar yadda aka saba, wannan lambar da take kan sikirin ɗin fastan nan ita za ku ɗauka kawai a domin ku yi mana magana mu sanar da ku ta da tsare-tsaren shiga group ɗinmu na VIP yake, wanda za ku na samun dukkanin fina-finai da zarar sun fita a kan lokaci ba tare da samun wani tseko ba. Sannan idan kana buƙatar shiga group ɗinmu na VIP ba wata hanya ba ce mai wahala, no, kawai lambar wayar mu za ka ɗauka ga ta nan akan sikirin ɗin fastan nan. Da zarar ka ɗauke ta kai mana magana, zance ya ƙare. Duk wani fim da kake da buƙatar shi, in ma fasaran Hausa in ma wanda ba fasara ba, in dai fim ne insha Allah kai mana magana za mu yi ƙoƙari mu samar ma da shi. Allah su da. Sa'annan ga masu buƙatar tsofaffin fina-finan Algaita da kuma na Sultan da Steamer Record, sa'annan ga masu buƙatar series na Indiya da na Hausa waɗanda ba a ɗora su akan YouTube, sai dai to za ku iya ku same su a gare mu ne kawai da zaran kun ɗauki lambar wayar mu kun yi mana magana. To madalla kyau. Sa'annan idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka mai suna Elsa Creation for Download, to da Allah kai kokari ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode sosai. Sa'annan idan kana buƙatar kallon fina-finan mu ta online kenan, dole da buƙatar ka kasance kana da application na Telegram. Kusan kowa ya san Telegram, sa'annan kuma waɗansu ba su san shi ba, amma ga hoton shi nan zan ajiye muku a domin wasu ba su san shi ba, domin dole sai ka sauke shi ka install ɗin shi ta Play Store, ka yi open ɗinsa kafin nan za mu iya saka ka cikin group ɗinmu na VIP wanda za ka samu damar kai kallo a cikinsa. Insha Allah sai mun ji ku.